أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa muminai waɗanda suke bibiya na a dukkan karatuttukan da nake yi a majalis daban-daban, na yi muku sallama irin ta addinin musulunci daga birnin Imam Hussein salawatullahi wa salamu alaihi na Karbala. Yau muna 28 ga watan 8 na shekara ta 2024 miladiyar annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam. Na zaɓi in yi amfani da wannan dama duk da ina kan hanya, saboda na farko ban samu dama na yi muku sallama ta wato wannan kafa ba, ta yadda zan sanar da ɗalibai akan cewa waɗanda suke bibiyan waɗannan darussa ɗin kwana biyu za su ji ba mana online saboda halin tafiya ne. Abu na biyu kuma akwai al'amura da suka faru a cikin ƙasa ɗin wanda ya kamata a ce waɗannan al'amura yadda muka saba mun bar mu yanayin magana a kansa. Misali, kashe sarkin gobir da aka yi cikin abin takaicin da ya faru na rashin tsaro. To wannan da za mu shiga cikin miliyoyin al'umma da kuma musamman al'ummar musulmi, musamman kuma yan uwa na jihar Sokoto, wurin gabatar da ta'aziyya ya zuwa ga iyalai da dangi da yan uwa na wannan magabaci sarkin gobir. Allah ubangiji ya masa rahama, da kuma roƙo Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen wannan hali na rashin tsaro da dukkan nau'o'insa dan alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu kuma a daidai lokacin bayan mun gama tattakawa da kuma ziyarar Imam Hussein ranar 40, shi ma dai mun ji abin takaici da ya faru a Abuja, inda yan uwan maza da mata suka fito tattake kuma aka samu tashina da ɗan sanda. Wannan ba zan iya bayyana mawukafi ba tukuna na Rasulul Azam, sai dai jaje da cewa wannan hukuma ta 'yan sanda aka ce ta rasa mutum 2, har kuma wasu guda 2 kuma sun ji raunin duka. Muna roƙon Allah gafara da jin kai ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da lafiya ga waɗanda suka jikkata a daidai lokacin. Kuma 'yan uwanmu inda aka kakkama su, muna roƙon musu sadadi a wurin Allah subhanahu wata'ala da kuma samun warware irin wannan al'amari na gaggawa. Mawqifin Rasulullah zai bayyana bayan bayanai duka da bincike-bincikenmu sun yi sauhan na tukuna, don yanzu ba mu san menene ya faru ba. To muna nan muna bincike da nazarce kan abubuwan da suka faru, saboda ra'ayoyi sun bambanta. A janibin bangaren 'yan sanda suna sanar da wani bayani na daban, janibin kuma su 'yan uwa na gwagwarmaya suna sanar da wani al'amari na daban. To yanzu tun daga kasancewa na jana sakatare janar na wannan kungiya kuma na nesa, ba zan iya dogon bayani ko kuma wani abu fiye da gabatar da ta'aziyya da kuma kiran dukkan bangarorin da cewa muna ta'akidi akan adoptin na hanyoyin zaman lafiya. Duk abin da zai taɓa ƙasarmu da kuma zai kawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, muna fara da haka nan, ba mu san shi. Kuma muna roƙo Allah ya tabbatar mana da zamantakewa da lafiya. Haka nan kuma duk abin da zai shafi da kuma taɓa mana jami'an tsaro, shi ma haka ba mu so. Haka duk abin da zai taɓa mana aƙida da mazhabar ahlul bait alaihimus salam da kuma yan uwa mabiya ahlul bait alaihimus salam, muna tada irin wannan lamari kuma muna fatan kada ya faru. To don haka nan, idan ainihin wa'annan sura ta bayyana mana clearly, to insha Allah za mu fito mu bayyana matsayinmu da ra'ayinmu gaba ɗaya
dangane da waɗannan lamura. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wanzar mana da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Ba mu daɗe da fitowa ba ƴan uwa daga abin da aka yi wa lakabi da zanga-zangar matasa a cikin Najeriya gaba ɗaya, kuma mun bayyana ra'ayinmu kafin zanga-zanga da kuma bayan zanga-zanga din. Mun bayyana ra'ayinmu, mun kuma bayyana fahimtar mu, kuma mun gabatar da kiraye-kirayen mu gaba ɗaya. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimaka, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi jagora, kuma Allah subhanahu wata'ala ya wanzar mana da zaman lafiya, ya kuma kare mana aqida da mazhabar mu ta ahlul bait alaihimus salam. Ba abu ne mai sauki ba duk lokacin da zaka ji ana faɗin cewa kamar yadda kababan yada labarai suka yada yan shi'a sun yi kaza, yan shi'a sun yi kaza, ko an samu clash tsakanin yan shi'a da kuma jami'an tsaro ko kuma da hukumar yan sanda. A hakikatan harkar shi'anci al'amari ne na addini, kuma karantarwa shi'anci karantarwa ce ta yin wula'a ga ahlul bait alaihim salam da bin ahlul bait alaihim salam. Sannan babu wani program iyaka sanin mu da wani tsari wanda yake haifar da buƙatar ya zamanto tsakanin mabiya shi'a na dukkan bangarori da kuma jami'an tsaron Najeriya ana samun tashin-tashina. Muna fata ya zamanto irin wannan tashin-tashina an sama musu solution, kuma an sama musu magani. Kamar yadda na faɗa, insha Allah idan Rasulul Azam ta gama binciken abin da ya faru, to za ta fito da mawkifi guda ɗaya wanda zai bayani akan mawkifinta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zukata a ruwan sanyi, sannan kuma ya ƙara hakurkurtar da dangi da 'yan uwan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga hukumar 'yan sanda. Babu shakka jami'an tsaro da hukumar 'yan sanda su ma kamar yadda mu 'yan ƙasa muke, su ma hakanan suke. Da haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su, kuma 'yan uwa waɗanda aka kama da waɗanda suke hannu ta wannan al'amari ne wanda yake muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara, ya kuma kawo ƙarshen dukkan matsaloli insha Allah. إن الله ولي التوفيق وصلى اللهم على رسول الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين.